Wannan wani abokin Dan Bello Galadanci ne tun a secondary school inda ya bude wasu sirrika tare da fayyace wasu bayanai game da Dan Bello a wata fira da muka yi da shi. To Dan Bello wani mutum ne is very jovial, very funny, kuma irin very friendly. Ya ba su dariya, ya ja wannan fada, ya ruka. Ni ne wani abu ya kasan magi da bera ta yake. Sunacin ba masu wulakanta mutane nan fa a Najeriya an yi ban mawaƙin da ya rinka zagin mutane a ce musu mutunci. Mai suna rarara. Shi rarara an taba kama shi har ba ya ce mutunci. Mu ba da babanmu ne duk da ya cuce mu. Babanmu ne. Ina farin ciki a matsayin shi na abokina ya yi trending yana faɗan yana a wayanin mutanen Najeriya kan wasu abubuwa da ba sani ba. I'm proud of this guy. Kai Allah Bello Imran abin da kake ba mu goyon bayan ka. Kuma dan Allah na annabi ka bari ba mu so. Sannan wasu na ruwan matsin cewa wai an kama baban shi jiya. To mun je mun bincika mun shiga bincike mun gane cewa ba kama baban shi. Wannan da ka gani abin da yake faɗa akan Najeriya bai ƙarya ba. Duk Najeriya ba shugaban da fito ce abinda wannan ke faɗa dukan shi ƙarya ne. Dan Bello muna da hotuna da yawa, wannan ɗaya daga cikin hotunan nan kakan sana. Wanda nan wurin ga Dan Bello nan wurin ga ni nan ga Muhammad Taiman Rahama ga Umar ga Musa. Shi wannan hoton an dauke shi a lokacin muna SS122 zamu je 2 mun je excursion a Jos. Nan kura balls ne nake je ta da shi power supply na ruwa. Wannan ɗaya daga cikin abokan shi ne wanda suka yi makaranta, yana so ya yi magana sosai amma bai san ta hanyar da zai samu Dan Bello ba a wannan lokacin. Shi yasa ya zaɓi a yi mashi bidiyo domin ya tura saƙonnin shi. Sunana Malam Ibrahim Dalat Lema, mazaunin Katsina, jihar Katsina, cikin birnin Katsina a unguwar su Safa Locust. To Dan Bello wani mutum ne is very jovial, very funny, kuma irin very friendly. So he's my man. Muna shiri sosai, yana ja da duk irin yana da irin farfara haka, baya da wulakanta mutane. Irin the guy is very dedicated akan abu. In kai friend din shi ne, no matter how zai kokarin ya ga ya kyauta maka. Saboda bai da matsala na rayuwa irin in terms of irin rashin mutunci ko na abu. Dan Bello lokacin muke makaranta da hazaka saboda yana da experience, yana da exposure. Sannan kuma is very educated irin saboda ko a makaranta da muke makaranta tun daga JS2 3 SS1 2 3 duka tare muka gama ta. Kuma yana cikin first 10 na best graduate. Takaice ne tun yana makaranta mutum da mai kokari sosai. Ko mutum ne mai yawan san mu'amala da mutane. Kuma shine beran wata ce magen. Ya zule shi ya ruga ya bi shi da irin abuwa. Gaskiya Bello mutum ne wanda za ka gani irin yana zaka ko yana shiga cikin mutane. Da abin ya faru lokacin kuda mana makaranta aka faru abu irin aka tambaye shi me faru ne zai faɗi gaskiya. Ko da shi ne abokin shi ne wanda gaskiya zai faɗi gaskiya. In Ibrahim Kalli ne, in Ibrahim Umar mai wada ne, in Hafiz Ibrahim Ahmed ne, in Abdullah Hamza ne, duk dai ora irin friends ɗinmu da muke a the same team a Ulabab irin da abin da ya faru da faɗin gaskiya. Kuma dai zan ƙara faɗa maka Bello yana da zolaya. Gaskiya ne. Bello yana da zolaya, mutum ne mai zolaya. Yarin jan faɗa. To yanzu kamar da mutane ma gudu gare mutanen arewa haka gaskiya suna goyon bayan shi. Kuma suna ƙara encouraging shi kan awareness in terms of irin abubuwan da ke faruwa as in a public sector suna na Nigeria, politically, socially, morally, physically, kai in fact ma dai generally whatever sector yana shiga magana. To ni abin da ke gani Bello wai da kan da yake a tunani na shugabanninmu za su yi amfani da damar da wannan ba wani ke faɗa su gyara. A gane kuma abu ne wanda is valid. Inda abin da yake so valid mu kanmu ba za mu goyi shi da abokin mu. Amma yana faɗa abu wanda ba sani ba su kuma manyan mu ba su haka. Sannan wasu na ruwan matsin cewa wai an kama baban shi jiya. To mun je mun bincika mun shiga bincike mun gane cewa ba kama baban shi ba. Saboda me ba ma za mu taɓa da kama baban shi ba, me dalilin kama baban shi. Baban shi abu ba shi ba. Saboda haka wannan Malam Bello ina mashi fata alkhairi, kuma ina mashi fatan Allah ƙara mashi basira. Saboda me wannan da kake gani aikin da yake shi kadai aikin mutum miliyan 100 ke. Saboda ai abin da yake na wani kan duk Najeriya mu ne mu hawa mu miliyan 260 a yau. Geography ya karanta a cikin geography da makaranta mu yi population geography. A cikin irin population density namu, yawan population din Najeriya muna da over 50 million people a Najeriya.
to kaga wannan Bello abin da yake a Najeriya ba mu yi shi. Aikin da yake aiki na mutum miliyan 1.2 zuwa mutum miliyan 2.1 wanda sai ga ci wani aikin amma shi kada ke shi. As of day yesterday akwai bidiyon da wanda ce shi ba tsaron kowa kuma shi ba irin wanda za zo ta bane ba kan yana faɗa wani magana. So due to hakan ne na ce irin ni a shawara na da gwamnatin Najeriya shi wannan ba Allah ta kare shi. Content creator ne ke content creator ne ke babba wanda ba laifi bane da lokaci ne kowa na yi din Najeriya ba mai yin abin da yake kowa na yi ba wanda content din shi bayar da kan mutane nashi gwamnatin Kaduna ya ki za a aiki ya ta wani jirgi ya ce can duk irin wannan abubuwan to abu ba bane ba wannan ai muna demokradiyya ne akwai freedom of speech akwai freedom of expression akwai freedom of interest wanda akwai shi kuma su ba da zare to Najeriya ba abin doka tunda ba abin doka dole wannan abin da Bello ke mai zakin shi gaskiya saboda mai ba su bin doka sun taya mana haƙƙin mu shi kuma yana can yana ta faɗan abin da ke faruwa da ba mu sani ba mu goyi ba a kama Bello saboda wanda ce a kama shi ma ba gaskiya ga shi ba bai da gaskiya ce a kama shi duk wanda ce a kama Dan Bello wannan bai da gaskiya saboda menene in ka zaka da gaskiya ai ba za ka ce a kama shi inda ba rami mai kawo rami in kada ya ce maka sai ku ce ga wani yaro nan waya ta cana yana faɗi ƙaya da gaskiya saboda ya gaba cikin Najeriya amma ba ku faɗi haka ba kawai da wani kan ce underground kun bai SS yana yana haɗa tarzoma tsakanin kun ce haɗa tarzoma as now in which way wayar da kai shine tarzoma ai yanzu mutane sun waye su irin waye sun yi hankali to in dai wanda ke tarzoma ni dan tarzoma ne dan tarzoma ne kware kuma dan tarzoma ne kware kuwa saboda to amine ne wa da kai is one of the things that we need now saboda an kan bai waye ba akwai abubuwa da wanda za mu shiga cikin dogon sun su ba ai wayewa ita waye da kai ka san wannan abun ka san wannan abun ka san za a tafi da wannan abun ka san za a kwanci wannan abun sunacin ba masu wulakanta mutane nan fa a Najeriya an yi ban mawaƙin da ya rinka zagin mutane a ci musu mutunci mai suna rarara shi rarara an taɓa kama shi har ba ya ce mutunci mu ba da babanmu ne duk da ya cuce mu babanmu ne ko ba za mu goyi ba a cikin cin baba amma da aka tafi cin baba akwai wanda ya muga cikin manyan sai wannan dan yara ya taso yana lokaci yana turin da yana wayar da kan al'umma ko zo ku ce wadda ku ta fara shi malamin firamare ne ya tafi China shi fa wannan in fact ma ba fa a Najeriya aka fi shi ba he was born and raised in America Bello Abibin Rap America aka haife shi as of time irin sai yana shekara let's say like 1911 haka baban shi da Kano da zama a gane da wani shiga Kano da zama haka sai as of that time Bello ta bin shiga school shi sai da makarantar mu aka shiga makarantar mu wala ba sai su finish su Katsina ya shigo a shekara 1999 na ga 2000 shigo kuma tun daga aji da aji shida na makaranta ya koma Germany ya yi labarai da Deutsche Welle ya koma akwai ya yi labarai irin wurare da irin worldwide irin medias sannan bayan nan ne ya tafi China yake koya a primary school wanda a China ne ya ci gaba da samun exposure na yin wannan blogging din na content creating kuma Bello wannan content creating ne yake ni gaskiya irin as of his friend I'm very happy for that saboda mai wani abu ne yake wanda ba ko da inch wani abu ne yake wanda is good I awareness mutane what's going on in our art kuma kana ja kuma sannan misali yanzu su da kiso su dan takura mishi kan wannan abin da yake an ci a kama shi an ci a kama shi an ci a kama shi to ba a kama shi da ilimi shin Najeriya da muke cikin me ake dina mana mu wannan Dan Bello abin da yake yayi mana abin da saboda zan muke yi kware kuwa saboda mi yana faɗa mana abin da ke faruwa kware abin da ba a sani ba yana wada mutane akan shi kuma Dan Bello ba zan ce shi irin 100% perfect ba but yana ce maka averagely Bello is someone very dedicated in terms of telling the fact a gane ba tare da su yawa is very trustworthy duk abin da kaji ya faɗa ba zan ce maka 100% wai daidai bane ba amma abin da Bello ya faɗa 80% gaskiya ne ko 90 wannan 90 ga wannan sunan shi Umar Raba Musa mazaunin jihar Katsina ne ya karanta mechanical engineering site engineer ne sai Muhammad Suleiman Rahama shi wannan malam ne mai zaman kanshi
malamai magana annaba ba saboda cikin kashi nan yana da hadda Qur'ani kashi 60 complete ya da shi. Wannan a lokacin da muke kula ba in za a je competition na makarantu kan ma na kasa ya je ya ci gasar Qur'ani baban shi sunan shi Malam Sulaiman Rahama babban malami ne dukkan sana'an san shi. Yawa to wannan ba Allah ke gani malami ne na addinin musulunci sannan kuma dakta ne. Yana koya Umar Musa University yana koya chemistry. Sai wannan Malam Ibrahim da Lema ni kenan mai tawabi mai information ba Malam Ibrahim da Lema wanda ni ma ina kasuwanci ina kallanci sannan ga karatuna na yi ina amfani da karatuna wajen making processes da rayuwa nawa saboda in ce da kaina kuma fita kaina kuma da kuma muka samu wani abu da gwamnati za mu shiga mu ci gaba kuma da kasuwanmu sai ga wanda mai babban jiri Bello Habib Imran wanda yanzu yake trending a ba ma dai Najeriya ba shi ma ina cewa a Afirka aboki ai in ka rike da ne mai nan ka za aboki ne ai kaga ga hannun na riko shi da haka mun je just ne na kura course sai muka wajen wata transformer lokacin ka san irin ba wani hankali dai akwai hankalin amma yau sai ba mun zanta wajen transformer ce na wurin to tana mu wajen transformer kaga wannan bai da wace wurin transformer ma aka yi transformer ce dinna ba mai tsoro kuma za ta tashi ba wani mai tsoro ne transformer ce na ba mu amma ta tashi ba mu tsoro kowa sai Allah. Tsawon jigirin zuwa ga abokina Dr. Bello a fadin shine ina mashi fatan alkhairi sannan kuma rike Allah don Allah da ba wanda fara shi saboda kamar irin sakon gaisuwa gare shi da sakon gaisuwa kanku ina mika mashi sakon gaisuwa sannan prince dan wanda akwai blogging da yake ba fadan sunan su Ibrahim Umar mai wada sun kalli Abubakar Osman na Hafiz Ibrahim Ahmed da ni Ibrahim da Lema amma Abu da Hamza Lahatu amma da Lahatu Ibrahim Amin Safana Madiwu Rashid many others da ga sunan da yawa duk suna ina mika musu sakon gaisuwa zuwa gare shi ina farin ciki a matsayin shi na abokina ya yi trending yana faɗan yana a wayanin mutanen Najeriya kan wasu abubuwa da ba sani ba kuma sannan yana mashi fatan ya ci gaba da yin abin da yake yi. To yanzu Malam Ibrahim Rema sai mu ce mana godiya sosai da wannan dama da ka bamu kuma Allah ya sanya sakonka ya je ga kunnen shi wannan aboki naka a Dan Bello. Mun gode sosai. Mun gode kwarai. Allah man jagora.